Giden sarauta, giden sarauta, giden sarauta. Sanawa ta gaggawa mai matuƙar muhimmanci ga duk wani makallaci kuma mabibin shirin fim ɗin gidan sarauta. Ku biyo mu don jin wannan sanawa mai matuƙar muhimmanci a gare ku. Amma kafin nan, idan ka san wannan ne zan ka na farko nan tasha ta mu, ku yi mana subscribing latin da kuma comment. Sanan ne da zarar mun saki duk wasu shirye-shiryenmu za a yi muku alamar sanarwa. Ba ma iya wannan shiri ba sauran fina-finan kanu baki da za ku da muna yi muku iya bakin ƙoƙarinmu don mu ga mun ilmantar da ku nishaɗantarwa da kuma faɗakantarwa. Shi yasa muke cewa da ku ci gaba da yi mana subscribing latin da kuma comment. Sanan ne zarar mun ɗora muku da wasu shirye-shiryenmu za a yi muku alamar sanarwa. Kuma kamar yadda kuka sani, shirin fim ɗin gidan sarauta shiri ne da yake ilmantarwa, nishaɗantarwa da kuma faɗakantarwa. Shi yasa muke cewa da ku ci gaba da yi mana subscribing latin da kuma comment. Sanan ne da zarar mun ɗora muku da wasu shirye-shiryenmu za a yi muku alamar sanarwa. Muna matuƙar godiya ƙwarai da gaske da irin haɗin kan da kuka ba mu. Na jajircewa da kuma kulawa da kuke mana. Na jin dukkanin wasu shirye-shiryenmu. Kawai da ku ci gaba da yi mana subscribing latin da kuma comment. Mun gode matuƙa ƙwarai ƙwarai da gaske gaske da irin ƙara ba mu haɗin kai. Jajircewa da kuke da kuma bigyanmu da kuma jin dukkanin wasu shirye-shiryenmu. Ba iya wannan shiri ba har sauran fina-finan kanu baki da za ku ga muna iya bakin ƙoƙarinmu don mu ga mun kawo ku duk wani abin da muka tabbatar da zai ilmantar, nishaɗantarwa da kuma faɗakantarwa. Kada ka sake, kada ki sake a ba ku labarin ci gaban wannan shiri na fim ɗin gidan sarauta. Mun gode matuƙa ƙwarai da gaske jajircewar da kuke mana.